Let's go! Yeah! Hey! Let's go! Ina ayatar daggata na da Allah mai karin dumin wadda ko mota ta hayar duma kuma hawa kai wallahi mallan ya ce in mutum ya ta abu doka yana iya koma duya wallahi ba da wannan tambuwal ne wallahi Allah ya assalamu alaikum. Wa alaikum salam kana Malam Amadu ya yau lahiya law wallahi ya lamura me kana halal wallahi alhaji na annan ina jira cikin gidan tun shekaran jiya naka jira ne Allah an kana da katin Allah dan kira me shi a to bai da matsala bari in kira maka Allah kira me shi ba azu naka jira ne awa ta da wurin ga tun shekaran jiya tuna ina jira alhamdulillah kai alhamdulillah wallahi to mun ƙara wayar wai ga mun kira wallahi na ganin ka faɗi na wadi wallahi ka faɗi to ina ka jiyo da nan ne kiya ga abin da ake ku je ka dibo bari ko ka taso mu ta karka ne a to mu dai Allah ta so mu dai kai malam lahiya an kai tambaya maka ina kai na halal waya kuta tabbace ko aw to na sani wace ka san wace ita ayatul ko tana da kare biyu kuma ko tana da kare biyu na caji ka kira wata lamba 0h karshe haka an kai kamar wallahi mai raca raca maki go akwai kuma kati ne da hansanci akwai kati ne da hansanci Allah ya sha albarka ne gani da ke irin ka ga ka dai mai girma haka gaskiya mun da gani wahala kai ka samu da Allah shi ma albarka to amma da ba ada gaskiya sai na muku mari na sakaci mun koyi sakaci ya za a yi ko yadda ya irin ku haka a to bai da matsala in dai mu za mu samu wayar ba mari ba ko duka ta cika yi Allah ta to shi dai za mu samu wayar mu lafiya ku gyara saboda mun ga ganin wayar nan da ku wallahi sai daga taurari ba dole ba da maka suna ce in mare kusan gudan kuɗi take eh hakika to yanzu ku biyo ni mutai kai malama in dai za mu samu mu ai da matsala ko ba haka ba to kai malai ina kai da mu wannan ba ku kusa ba ku ba to kada ka tayar mu ka da mu kan da tan muka tawa kada na tayar mu ka tsaya ko da mallan da aka sha ni ma fa gaba ban duka inda take nan ga doku to kuma shi na zaka tawo kai da mu tsaya shin wai wa'ada ka cikin gashi da shi a gani ni da waya wallahi sai na kara mana na yadda wallahi sai na kara mana na yadda ka kara mana kai rawa ba dan bari 30 zaka mai wallahi sai na ko bari 30 zaka iya mai kai na kara mana ka kara bari mutum kai amma dai wanda ta yi cana fa wallahi wanda ta yi cana ina ka dauko mu da mana ina kake waya da ka ga waya wurin nan ba ka ta ka diba ina waya ga ta can ni wallahi ko ba ta waya magani ba bali in ga waya to Allah malaka zo ka gora mana inda waya tun dai ba ko mu je ka kace to ba da kashe ka damu ka dole ka gora mana waya Allah wallahi can wallahi ka gora wani sai waya kuma ka to ka ce mana ka ga waya mun can ina gani yau na ga yau na ga ba waya wurin ga ko ba inda to ni ban ga waya wurin ga ba ka zo ka gora mana waya ya hankali ina take waya kai ina ganin ina zama ba mu dara ba kai mari no kai min wallahi ina ganin baka kai mallan kai ina kana da mutunci to Allah waya ta bace wallahi waya ta bace da gaskiya wannan wanda kai magana ba simple kai simple din ba komi har haka da kare mishi amma kare mishi da Allah kare mishi kashe shi